Ina so in dinga kawo muku bayanai akan latest motoci wanda kamfani suka saka, amma waɗannan bayanan ba su taɓa cika ba sai an sa Nurburgring a ciki. Kuma Nurburgring na daɗe da alƙawarin cewa zan yi bayanin ta, amma ban samu na yi ba. Saboda haka yau zan muku bayanin Nurburgring, daga nan kuma zan ci gaba da kawo muku latest motoci tare da abin da suka yi a cikin filin Nurburgring. To, menene Nurburgring? Wata babbar hanya ce wata ke a ƙasar Germany wadda ake gwajin motoci ko kuma gasar tsere, wadda a turanci ake ce mata track. To me ake a wannan shahararriyar hanya ta Nurburgring? Kamar da na gaya muku a baya, ana zuwa don yin gudu da motoci masu tsere. In kana da motar ka bai tsada wadda aka mata babban inji na gudu, zaka iya zuwa ka wasa ta a can ka ji injin ta yadda ya kamata. Sannan abu na biyu na gaya muku ana tsere kala-kala, gasa ta duniya ta motoci. Misali ana Formula 1, ana GT da motoci na kamfanoni daban-daban. Sannan kuma idan kamfanonuwa sun kera sabbin motoci, suna zuwa don su gwada ta a can don su ga yadda motar za ta yi a hanyoyi masu wahala da tsananin tuki. Duk ana yi a Nurburgring. Sannan kai kanka a matsayin kai da kake da mota, zaka iya zuwa ka biya kuɗi don ka ware motar ka ji injin ta yadda ya kamata. Ita Nurburgring da kuke gani ba wai hanya ce wadda motoci suke bi yau da gobe ba dan zuwa gurare da sauransu. A'a, guri ne wanda aka gina shi, aka keɓance shi da wayannan abubuwan da na lissafo a baya. Misali, tsayinta ya kai tsawon kilomita 21, tana da tsayi sosai. Sannan me akwai kodoni da lankwashe-lankwashe a cikin ta har guda 150. Sannan kuma me hanya ce wadda take da hawa da sauka, tudu da kwari. Dan haka idan dai kana so ka tabbatar da kiran mota ta keru, sai ka rantsar da ita a wannan filin dan ka tabbatar da abin da kamfanin suka faɗa akan ta. Dan haka Nurburgring hanya ce mai tsananin tarihi in dai aka zo maganar automotive industry. In dai maganar kiran mota ce, ba ka taba iya zare Nurburgring daga ciki ba, saboda har ta kai da ta kawo a cikin mutane wanda suke siyan mota ko kwastomomin kamfanonin mota, idan dai ba su da alƙalman da mota ta a cikin wannan Nurburgring din ba, yaya performance ɗinta yake, ta yi abin da ya kamata a mintuna nawa ta zage shi wannan filin, wato yakan iya taba kasuwarta idan an fitar da ita don mutane su siya. Idan aka ce ta yi abu yadda ya kamata, misali ta yi lap ɗaya a Nurburgring, ma'ana ta zagaya shi a cikin sakanni ko wasu 'yan ƙananan mintuna, za ga wato kasuwar wannan mota za ta karɓi, kuma mutane za su samu gamsuwar cewa wannan motar ta ƙeri yadda ya kamata. Idan kuma alƙalman suka fitar da ba yadda ake so ba, nan ma za a samu sabanin haka. Da haka Nurburgring hanya ce mai tsananin tarihi wadda take a cikin zukatan duk wani masoyin mota. Nurburgring tamkar makaranta ce ta motoci wadda idan dai mota ta iya darasi a can, to za ta iya yawo ko za a iya tuka ta a ko ina a duniya, ba za a ji kunya ba. Ina fatan an fuskanta.